Wai me kuke nufi idan kuka ce al'ummar musulmi su haɗa kai? A haɗa kai a tsakankanin al'ummar musulmi, a haɗa kai a tsakanin musulmi da Kirista, a haɗa kai tsakanin aƙidu mabambanta da muke da su a tsakankanin al'ummar musulmi. Me kuke nufi da haka? Wannan ita ce tambayar da wasu daga cikin masu bibiya suke yawan yi mana. Wane irin haɗin kai muke kira da a yi? Yaya za a yi kai ya haɗu tsakanin musulmi da Kirista mai cewa Allah ɗaya ne da bai bautar Allah uku? Yaya za a yi a haɗa kai tsakanin masu aƙidu mabambanta? Wannan ahlus sunna ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan izala ne, wannan basalafe ne, wannan ɗan tijjaniya ne, wannan ɗan ƙadiriyya ne, wannan ɗan kaza ne. Ta yaya za mu haɗu mu haɗa kai a irin wannan tsarin? Ai har abada babu yadda za a yi kai ya haɗu a haka. Haka wasu mutane suke cewa idan muka ce a haɗa kai. Da yawa ma mutane ba sa fahimtar me ake nufi da a haɗa kai. Me kuma haɗin kan zai haifar, wace irin gagarumar nasara zai bamu? To jama'a ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, insha Allah zan muku bayani filla-filla game da irin haɗin kan da muke kira a yi domin a gudu tare a tsira tare. Babu wata al'umma a faɗin duniyar nan da ta isa ta yi nasara babu haɗin kai a tsakankaninsu. Kowace irin al'umma ce sai wannan al'ummar ta ɗaiɗaice, ta farraƙa, ta watse ta yadda babu wata nasara da za ta iya yi a faɗin duniyar nan. Jama'a yau duka wani salo da addinin musulunci ya zo da shi mun koma ba ma amfani da shi, su kuma waɗanda ba mu ba sun ɗauki irin wannan salon suna ta samun gagarumar nasara a tsakankaninsu. Mun kuma mun ɗauki maguzanci irin na lokacin jahiliyya na rarrabuwar kai a tsakanin al'umma ɗaya, jinsi ɗaya da dai abubuwa makamantan haka. A yanzu ina ganin babu al'ummar da take fama da matsala wacce wannan matsalar da ita ake amfani gurin rusa ta irin al'ummar musulmi sakamakon rashin haɗin kai da ma al'ummar Afirka. Jama'a ku kalli yadda Turawa suke al'amuransu suke tafi da rayuwarsu, wanda a yanzu idan kana so ka yi nasara dole yanzu kai ne za ka kwaikwayi abin da suke yi, ba su ba ne za su kwaikwayi abin da kake yi. A maimakon a ce kai da kake musulmi yau su ne suke bin tsarin rayuwarka domin su ga daidai su yi nasara, amma yau ga shi abin ya juya, su ne suka ɗauki tsari irin na addininmu, mu kuma muka ɗauki tsari irin na addininsu a baya da kuma lokacin jahiliyya. Jama'a akwai ƙungiyar NATO wacce military alliance ne da aka yi tsakanin ƙasashe. Waɗannan ƙasashe a individually ma a ce kowacce ɗaya bayan ɗaya ƙasashe ne masu ƙarfi da cin gashin kansu, amma a ƙarshe suka gane hanya ɗaya tilo da za su yi nasara a faɗin duniya shi ne fa dole sai sun zo kuma sun haɗa kai duk da ƙarfin da suka kasance suna da shi domin su dinga tankara kowane irin ƙalubale da ya fuskance su. Irin a ce ƙasar Amurka, ƙasar Faransa, ƙasar Germany, ƙasar Poland, kai da dai sauran duk waɗannan ƙasashe sama da 30 da 'yan kai da suka yi military alliance suka sanya ma wannan military alliance ɗin suna ƙungiyar NATO. Kuma shi wannan military alliance ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon su duk wani ƙalubale da ya shafi tsaro a duniyar nan ko kuma yaƙi ba zai iya tankararsa ba saboda wannan alaƙa, domin taɓa ƙasa ɗaya da zimmar za ka rugurguza ta da yaƙi tamkar taɓa waɗannan ƙasashe ne su yi maka taron dangin da ba za ka iya kare kanka ba, wanda kun ga tasiri irin na haɗin kai kenan. Wani abu da zai ba ku mamaki, waɗannan ƙasashe sama da 30 ƙasashe ne masu addini daban-daban, masu yaruka daban-daban, masu al'adu daban-daban, amma suka fahimci cewa dole sai mun aje waɗannan abubuwa a gefe. Kowace ƙasa tana da 'yanci na ta yi siyasa irin wacce take so, a yi addini irin wanda ake buƙata, a yi al'adu irin wanda ake buƙata. Amma mas'alar da ta shafi tsaron rayukanmu da dukiyanmu mas'ala ce kuma da a nan za mu zo mu dunƙule mu tunkare ta da murya ɗaya. Dukkan ƙasar da ta nemi ta ƙalubalanci ƙasa ɗaya daga cikin ƙasarmu za mu mata taron dangi mu kare kanmu. Jama'a wannan shi ne abin da ake kira haɗin kai, hanya mai ɓullewa. Irin haɗin kan da ya kasance da ya kamata a ce an same shi a Gabas ta Tsakiya a tsakanin waɗannan ƙasashe na musulmi da suke cikin yanayi wanda dukkan wani musulmi a faɗin duniya idan ya kalli wannan abu baya masa daɗi. Yau ku duba tsawon shekarun da aka shafe a faɗin duniya babu inda ake zubar da jini kamar tsakankanin ƙasashen musulmai. Kuma waɗancan dai ƙasashe da suka yi hikima suka yi haɗin kai a tsakankaninsu suke rufa ma kansu asiri suke taimakon kansu, su ne nan kuma suke da hannu zuwa cikin ƙasashen al'ummar musulmi suna kawo rarrabuwar kai, tashin hankali, bala'i da masifa da rashin kwanciyar hankali, suna sa kuna zubar da jinenenku, suna ɗiban albarkatun da Allah ya muku, sannan kuma suna cin riba ta hanyar sai da makamai a siya daga hannunsu
a kashe juna. Wannan wace irin rashin hikima ce? Yau ku kalli ƙasashen Larabawa sun fi ƙasashen Turawan nan arziki nesa ba kusa ba. Ba ma ka isa ka kwatanta irin albarkar da Allah ya sanya a cikin ƙasashen Larabawa ba da ƙasashen Turawa ba. Za ku ga ƙasashen Larabawan nan Allah ya hore musu ɗanyen man fetur, Allah ya hore musu albarkatu, wanda mafi akasari a yanzu haka ƙasashen Turawan ma suna rayuwa ne da doron arzikin da Allah ya ma ƙasashen Larabawa da arzikin da Allah ya ma ƙasashen Afirka. Amma waɗannan yankunan namu su ne yanki mafi koma baya a faɗin duniya, su kuma yankunansu mafi ci gaba a faɗin duniya. Jama'a ku kalli Afirka yadda ake fama da tsananin baƙin talauci, fatara da ayyukan ta'addanci, amma kuma yankin da Allah ya mai albarkar da kowace irin albarka ake nema a faɗin duniya Allah ya mana. Allah ya ma wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka arzikin man fetur, Allah ya ma wasu daga cikin ƙasashenmu arzikin noma, Allah ya ma wasu daga cikin ƙasashenmu arzikin ma'adanai. Amma yau jama'a mu ne jahilai, mu ne masu koma baya, mu ne 'yan gudun hijira, mu ne 'yan cirani a faɗin duniya. Ba ma moran komai daga cikin arzikin da Allah ya mana. Duk saboda menene? Saboda rashin haɗin kai, saboda ƙiyayya da ƙyama da gabar juna mara dalili. Ku kalli ƙasashen Larabawa, ku kalli ƙasar Saudi Arabia, ku kalli ƙasar Qatar, ku kalli ƙasar Kuwait, ku kalli ƙasar Oman, ku kalli ƙasar Bahrain, ku kalli ƙasar Dubai, ku kalli ƙasar Iran. Duka waɗannan ƙasashen ku je ku duba ku ga irin arzikin da Allah ya shimfiɗa na ɗanyen man fetur a cikin waɗannan ƙasashe. Amma me yake faruwa? Kullum ƙasashen nan cikin rashin kwanciyar hankali, kullum cikin barazanar yaƙe-yaƙe a tsakankaninsu. Wata ƙasa ƙwaya ɗaya tilo ta zo ta firgita su, ta sa shi a cikin ɗimuwa, yau ta kai ma waccan ƙasa hari, gobe ta kai ma waccan ƙasa hari, ta hana su zaman lafiya, kuma a haka wai ta fi su ƙarfin makamai da nuna iko a yankin da nasu ne, ita kuma kawo ta akai. Me ya janyo wannan nasara a kansu? Rashin haɗin kai. Jama'a yau da waɗannan ƙasashen suna da haɗin kai, akwai wani baƙon haure da ya isa ya zo ya musu irin abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya? Babu shi. Yau ƙasar Amurka ta ɗebo sansanin sojoji ta baza a tsakankaninsu, ta kai sansanin soja waccan ƙasar, ta kai sansanin soja waccan ƙasar, ta haɗa yaƙi tsakanin waccan ƙasar domin a zo a sai makamanta, domin ta samu damar shiga ta ɗiba ma'adanai da arzikin man fetur da Allah ya musu. Amma mutanen nan wai har yau sun kasa farga su yi abin da ya dace su fatattaki mutanen nan. Yau Yemen ƙasar musulmi ce, yau Saudi Arabia ƙasar musulmi ce, amma za ku ga ɗauki ba daɗi ake tsakanin ƙasar Saudi Arabia da Yemen. Wannan yana harba wannan makami, wannan yana harba wannan makami, kuma su ne suke zubar da jinenai a tsakaninsu. Wannan me amfanin haka? Ku duba abin da yake faruwa a ƙasar Iraki, an fatattaka ƙasar, an keta ta, ana ci gaba da zubar da jinenai. Ku duba abin da ya faru a Syria, an fatattaka ƙasar Syria, an keta ta, ana ci gaba da zubar da jini. Ku duba abin da ya faru a Lebanon, ku duba abin da ya faru a Afghanistan. In kuka tsallako irin su Libya, kuka je ɓangaren su Somalia, kuka zo ɓangaren su Sudan, ku zo ƙasashen Afirka, ƙasashenmu sun haukace kullum cikin tashin hankali da masifa. Duk menene janyo mana haka? Rashin haɗin kai. Jama'a idan ana so a ga nasara a ga daidai a wannan rayuwar, dole sai an haɗa kai. Ƙalubalen ma farko ga al'ummar musulmi ne, dole ƙasashen al'ummar musulmi na Gabas ta Tsakiya da Allah zai taimake mu, ƙasashen nan su amince cewa mu ƙasashe ne na Larabawa, mu ƙasashe ne masu addini ɗaya amma muna da aƙidu mabambanta. Su zo su haɗa military alliance a Gabas ta Tsakiya, gabaki ɗaya waɗannan ƙasashen dukkansu na musulmi ne. Ƙasar Iran, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar, ƙasar Oman, ƙasar Jordan, ƙasar Syria, ƙasar Lebanon, kai duka waɗannan ƙasashen gabaki ɗayansu sun yadda musulunci suke yi, amma suna da aƙidu mabambanta. To yau waɗannan ƙasashen ku zo ku yi military alliance irin yadda Turawa suka yi, suna da aƙidu, suna da addinai mabambanta, suna da yaruka mabambanta, amma suka haɗa military alliance na soja, suna ƙalubalantar dukkan wata musibar da ta tunkare su. To ku da Allah ya muku albarka ta arziki, Allah ya muku albarka ta addini, ko banza fa kun yadda Allah ɗaya kuke bauta, kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah. Saboda haka idan kuna da mas'ala ta aƙida, kowace ƙasa ta je ta yi addini gwargwadon fahimtarta, ta je ta yi rayuwa gwargwadon dokokin ƙasarta. Amma a nan abin da muke magana, ku zo ku yi military alliance a tsakankaninku, ku daina yaƙar juna, ku yi soja ƙwaya ɗaya tallin tal, banda sojojin ƙasarku, ai su ma sauran ƙasashen banda sojoji da na ƙasashen ku mallakin ƙasarku, kuma akwai wannan military alliance ɗin da ake haɗa sojoji na tunkaran ƙalubale. Ku zo ku yi waɗannan abubuwan, duk wani abu da ya shafi siyasar wata ƙasa a bar shi, wannan siyasa ne ta cikin gida,
amma dukkan wani ƙalubale da zai iya kawo yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa kada ku bari ya ci gaba da faruwa. Dukkan wata ƙasa da ta nemi ta keto ta zo ta yaƙe ku, ku taru ku yaƙe ta. In abu ne da za a yi harkar diflomasi a warware shi, a warware shi. Ku haɓaka tattalin arzikinku, ku zauna lafiya, ku ci gaba. Babu wani ƙasƙanci da tozarci da za ku ƙara fuskanta har abadan abada da irin wannan salon. Babu wata ƙasa da za ku buƙaci wai yau sai ta zo ta kafa sansanin soja domin ta kare ku. Wannan wani irin sakarci ne. Yau ƙasar Saudi Arabia ba ta shiri da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ba ta shiri da ƙasar Qatar, ba ta shiri da ƙasar Bahrain, ba ta shiri da ƙasar Lebanon, ba ta shiri kai da ƙasar Jordan, amma kuma ƙasar Amurka ita da take ƙasa ce ba ta musulmi ba, tana shiri da ilahirin waɗannan ƙasashe, ta zo ta kafa sansanin soji a cikin wannan ƙasashe, tana amfani da shi wurin ci gaba da ruɗani da kawo yaƙe-yaƙe a tsakaninku da hora dukkan wanda ya bijire ma umarninta. Me ya janyo muku wannan abin? Rashin haɗin kai. Yau da kuna da haɗin kai kuna buƙatar wani sansanin sojin wata ƙasa a cikin ƙasashenku? Ba kwa buƙata. Saboda haka dole waɗannan ƙasashe su haɗa kai, su kori wannan ƙasa, su zauna lafiya, su kare mutuncin yankinsu. Al'ummar musulmi za su zauna lafiya. Duk wannan tashin-tashina da bala'i da yake fuskantar su, wallahi tallahi ya zo ƙarshe. Kai da yanzu matsalar abin da yake faruwa a Gaza, da yanzu babu ita. Yau a ce wata ƙasa ta zo ta tarfa al'ummarku tana kashe su, tana gana musu azaba da yunwa, amma babu abin da za ku iya yi saboda rashin haɗin kai a tsakaninku. Jama'a, wannan babban abin takaici ne. Ya Allah ka haɗa kan al'ummar musulman da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. Mu dawo yankin Afirka. Haɗin kai a yankin Afirka. A nan abin da muke nufi da haɗin kai exactly irin abin da muka ce ƙasashen Larabawa su yi. Mu ma Afirka yau irin matsaltsalan da muke fama da su, ƙungiyoyi na ta'addanci da aka zo aka baza mana a ƙasashenmu, suna ikirarin jihadi na ƙarya, wanda already mun riga mun san tushen waɗannan ƙungiyoyi, ga masu ɗaukar nauyinsu, ga daga inda waɗannan ƙungiyoyi suka fito. Saboda haka idan muna so a tsira, a gudu tare, a tsira tare, dole ƙasashen Afirka su ma su zo su yi military alliance irin wanda muka ce a yi a Gabas ta Tsakiya. Misali, nan kaga haɗin kai ya zama wajibi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, domin Afirka ba yanki ba ne kawai na musulmi, yanki ne na musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka idan ana so a yi nasara, a gudu tare, a tsira tare, wannan yanki ya zama yanki mai albarka, yankin da za a zauna lafiya, babu wani sauran tashin-tashina, sai ci gaba, sai abubuwan bunƙasa tattalin arziki, dole a zo a military alliance. Su ma waɗannan ƙasashe su zo su haɗa soji na bai ɗaya a wannan yanki. Kai in so samu ne bayan soja har kuɗi na bai ɗaya ma a zuwa a Afirka. Amma dai matsalar rashin tsaro ita ce matsala ɗaya tilo da take nema ta keta mu irin yadda ta keta Gabas ta Tsakiya. Yau ga shi nan an dasa ƙungiyoyi na 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, a ƙasar Mali, a ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Najeriya, a ƙasar Chadi. Kai ɗayan ƙasashe ne a Afirka nan ba sa fuskantar matsala ƙwaya ɗaya tilo, matsalar ta'addanci da ƙoƙarin kafa ƙungiyar 'yan tawaye da za su kifar da gwamnati. Jama'a, yau idan aka zo aka yi military alliance a Afirka, wanda wannan military alliance ɗin dukkan wani ƙalubale da ya fuskanci wata ƙasa za a yi amfani da wannan sojoji a kawo ƙarshen shi. Jama'a, don Allah za mu ƙara samun wata ƙungiyar ta'addanci? Babu ita. Yau ƙungiyar ba boko da ta shekara 20 tana janyo zubar da jini na yin al'umma. Yau a ce a Afirka muna da military alliance, a ce waɗannan dakarun sojoji sun zo za su taimaka mana kawo ƙarshen Boko Haram. A kwana nawa za a kawo ƙarshen ta? 'Yan kwanaki ne. Saboda idan aka ce akwai haɗin kai, idan ɗan ta'adda ana yaƙarsa a Najeriya ya ƙoƙarin tsallakawa Nijar ko Chad ko Kamar ko ta ƙasa, nan ma yaƙi zai je faɗa mawa, zai je haɗu da sojojin Mali, zai je haɗu da sojojin Kamaru, zai je haɗu da sojojin Chad, za su tarfo sa, za a gama da su shugaban. Kai ba ma ba ƙofar ƙungiyar 'yan ta'adda inda a ce akwai wannan military alliance ɗin. Yau idan akwai matsala a Nijar za a je a tare a kawo ƙarshen ta. Yau idan akwai matsala a Burkina Faso za a je a haɗu a kawo ƙarshen ta. Jama'a, akwai wani ɗan ta'adda za mu ƙara samu a faɗin Afirka? Ba za mu ƙara samun wani ɗan ta'adda ba. Babu shi. Yau idan wata cuta ta ɓarke ga wata ƙasa, misali a Afirka, wacce wannan ƙasa tana da ƙaranci na tattalin arziki, a ce za a yi amfani da arzikin Afirka da likitoci da irin abubuwan da Allah ya hore mana, a kwana nawa wannan cutar za ta zo ƙarshe? Shi ne sai ku ga mu mun zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yau a zo a yi kuɗi na bai ɗaya a Afirka, a duk ƙasar da ka je za ka kashe. Jama'a, ya za ku ga arzikinmu zai bunƙasa? Ku duba arzikin da Allah ya mana, a kafa masana'antu na sarrafa dukkan waɗannan albarkatu da Allah ya mana, a sarrafa zinari, a sarrafa uranium, ta yadda turawan nan sai dai su zo su siya a hannunmu. Ya zamana duk arzikin man fetur da aka mana a Afirka
babu magana a fitar da shi a wata ƙasa a je a tace ko wani abu makamancin haka, za a tace shi ne a nan a Afirka. Abubuwan da suke na albarkatu na ciki wanda za a yi man fetur a yi, wanda za a yi kwalta a yi, wanda za a yi duka a cire sinadaran da ake amfani da su ya zamana an ƙera kamfanonin da Afirka ita take ƙera dukkan abin da 'yan Afirka suke buƙata. Jama'a ba mun ci gaba ba? Ya za ku ga wannan yanki zai kasance? Ai aljannar duniya zai dawo. Me zai kawo a samu irin wannan nasarar? Haɗin kai. Idan babu haɗin kai wannan nasarar ba za ta taɓa samuwa ba har abadan abada. Wannan shi ne abin da muke kira a haɗa kai. Ka ga wannan haɗin kan ya shafi al'ummar musulmi da kiristoci. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai a nan kana buƙatar dole sai da ɗan addininka za ka haɗa kai kai nasara. Ka ruɗe, ka shiga daji, ba za ka taɓa samun abin da kake so ka samu ba. Wannan shi ne abin da muke kira a haɗa kai a tsakanin al'ummar musulmi na duniya ta gabas tsakiya, al'ummar Afirka musulmi da Kirista. Dole sai an zo an haɗa kai. A cire bambanci na yare, na addini, na wani abu makamancin haka. Wannan haɗin kan bai buƙatar ka shigo da mas'ala ta addini. Kai kanka ka san in dai kana so ka samu irin wannan ci gaban, dole ka aje maganar addini a gefe. Ba wanda ya hana ka kai addininka. Dama kana da 'yanci na yin addininka. Amma in dai kana neman wannan haɗin kan da nasara, dole sai an tafi ta irin wannan tsarin. Kan wani gigitaccen ruɗaɗɗe ya zo ya ce maka ai har abada shi da Kirista babu magana haɗin kai. Ai har abada tsakanin ɗan izala ɗan ɗarika babu haɗin kai. Ai har abada ba za mu haɗa kai da su wane ba, suna kaza mu haɗa kai da su. To kai wani irin jahili ne kai? Wannan ci gaban ta yaya za a samu in babu haɗin kai a tsakankani? Wannan shi ne abin da ake brainwashing ɗin mutanenmu, aka sa su a daji suka ruɗe. Wai da an ce a haɗa kai sai ka fara kallon ai ɗan aƙida kaza ne. Kana mai kallon kai duniya baka da maƙiyi kamar sa. Jama'a wannan wani irin tunani ne? Ya wannan hurumin wannan abin daban, wancan hurumin shi daban, ka zo kuma ka haɗa su. Wannan shi ne matsalar da muke fuskanta. Mu dawo Najeriya. Jama'a ku kalli Najeriya. Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma akwai kudanci akwai arewaci. Wancan yankin na Kiristoci ne majority. Wannan yankin na musulmi ne majority. Jama'a musulunci mun yadda addini ne na Allah, addini ne na gaskiya. Babu addinin da yake haɗa kan al'umma kamar musulunci. Amma a yau musulunci an mai da shi siffa ta babu addinin da yake so ya rinƙa raba kan al'umma kamar addinin musulunci. Jama'a ku kalli kudancin Najeriya. Suna da yaruka mabambanta, suna da addinai mabambanta, a Kiristancin ma suna da shi mabambanta, amma yau sun haɗa kansa sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A siyasa ba su da ma rigima ta siyasa irin wacce muke da ita. Yau idan za su yi abu za ka ga mafi akasari suna yin abin da zai amfani al'ummarsu ne. Suna ci gaba, kullum hanyoyi ake musu, masana'antu ake ƙerawa. Yau duk wani abu da ɗan arewa ke amfani da shi, kamfanin nan za ka same shi mafi akasari daga kudancin Najeriya ne. Yau kamfanonin da ake sarrafa duk wani abu da kuka sani, idan ka kasa kashi 100, kashi 90 daga kudancin Najeriya ne. Wutar lantarkinsu ta tsaya, babu kashe-kashe, babu zubar da jini, kullum ci gaba suke yi. Amma mu fa yankinmu, mu kuma yankinmu gashi nan ne arewa, nan ne yankin musulmi. Maimakon a lissafa maka kamfanoni da suke ƙera wani abu da zai amfani al'umma, sai da a fara ƙirƙiro maka, a fara jerunto maka sunan ƙungiyar 'yan ta'adda marasa iyaka. Ƙungiyar Baboko, ƙungiyar Lakurawa, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar Muhammadiyya, ƙungiyar ISIS, ƙungiyar ISWAP, ƙungiyar su Bello Turji. Ka ji fa, duk waɗannan tarin ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda da aka tsibe a arewacin Najeriya, wadda kullum ranar duniya idan ka tashi daga bacci sai ka ji labarin sun kashe wani. Wannan shi ne abin da yankinmu na musulmi yake fuskanta. Ga rashin haɗin kai a siyasance. Idan mutum ya fito siyasa a ce ɗan ɗarika ne, a ce ɗan izala ne, ai ba za mu zaɓe shi ba. Ai da mu zaɓi ɗan izala gwara mu zaɓi kafirai. Ai mu da zaɓi ɗan ɗarika gwara mu zaɓi wane. Haka jahilci da rashin sanin ya kamata da ruɗewa da shiga daji da bankaura idan ka zo yankin arewacin Najeriya, shine kuma a faɗin duniya kankat inda ba ma a magana. Duk duniya idan aka ce maka firgitaccen yanki, yankin da har ƙiyama idan ba mu canza ba za mu taɓa ganin daidai, to ba ma kamar yankin arewacin Najeriya. Duk yanda nake kallon matsala ta ƙasashen Larabawa da ruɗewa da rashin nasara da suke samu, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka dawo arewa sai ka ga cewa can nafila ne. Yanzu an kawo masifa a arewa ta kai ga matakin da wai yau wai matsala ma ta yare ake magana. Jama'a ku duba irin haɗin kan da muke cewa ai, amma yau yanzu an kawo masifar arewa. Wai yanzu Bahaushe daban ma Bafulatani daban, a ce a yaƙi juna ko a kashe juna ko a wani ba ma fa maganar addini ma ya haɗa mu. Yanzu addinin ma ba zai yiwu ya haɗa mu ba, sannan yare ma ba zai yiwu ya haɗa mu ba.
wai yanzu magana ake ta ai rigima ma tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila. Jama'a ku duba mu haɗin kan da muke kira ma ai, ba ma iya maganar yare ba, a'a mabambanta addini ma a zo a haɗu. To yau gashi yankin nan bayan matsala ta siyasa, bayan matsala ta addinin, to yanzu ta yare ma an shigo da ita. Jama'a dan Allah dan Annabi ya za mu tsira a irin wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ai in ka kalli irin wannan matsatsalun da abubuwan da muke kira, ku kun san cewa akwai gagarumin aiki a gabanmu. Aikin da sai mun tashi tsaye, sai mun ci gaba da kira da murya ɗaya, sai mun fahimci inda matsalar take mun gyara ta, sannan za mu samu nasara. Jama'a idan ka lura da mas'ala ta aƙida, kai ka san mas'ala ta aƙida babu wanda zai iya shawo kanta, babu wanda zai iya magance ta. Yau a ce yau gashi a Najeriya ko arewacin Najeriya al'ummar musulmi sun dawo sun haɗe suna bin wata aƙida ƙwaya ɗaya. Ka san wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Saboda haka abin da ka san ba mai yiwuwa ba ne to wace hanya za a bi a magance shi. Saboda haka dole ka haƙura, kowa zai aƙidarsa, kowa zai addininsa, amma mas'ala da ta shafi zaman lafiya dole a zo a haɗa kai. Wannan shi ne kawai mafita. Malam ka ce yau sai an daina izala a Najeriya, sai an daina ɗariƙa, sai an daina shi'a, ƙarya kake. Har a busa ƙaho wannan ba za ka iya kawo wannan ranar ba. Saboda haka tun da ka fahimci ba za ka iya kawo wannan ranar ba, kai addinin Kiristanci a arewa kaga mu ne majority, ba za ka iya hana shi ba. Saboda haka tun da ka san wannan matsalar ba za ka iya shawo kanta ba, to mecece mafita? To dole ka haƙura, a babi na addini kowa ya addininsa, a babi na aƙida kowa ya je aƙidarsa, amma kuma dole mu zo mu haɗa kai. Idan mas'ala ce ta matsalar rashin tsaro da muke ci gaba da zubar da jinin al'umma, to mu zo mu taru, musulmin da kiristoci da masu aƙidu mabambantan, mu kalli menene janyo mana matsalar zubar da jini, sai mu haɗa kai mu tunkari wannan matsalar, kowa ya je ya ci gaba da aƙidarsa, ya ci gaba da addininsa, amma mu magance matsalar rashin tsaro. Wannan shi ne abin da muke kira a kai, wannan shi ne manufar haɗin kai, amma ba haɗin kai irin wadda wasu suka masa gurguwar fahimta ba, ta tsantsar ƙiyayya da gaba mara ƙarshe, ta inuwa ɗaya ma ba zan haɗa da kai ba saboda bambancin aƙida da ke tsakaninmu, bambancin addini da ke tsakaninmu. Jama'a dan Allah dan Annabi idan ba mu zo mun cire irin waccan fahimtar mun sa wannan ba, dan Allah dan Annabi jama'a akwai ran da za mu tsira? Billahi allazi la ilaha illa huwa babu ran da za mu tsira, kuma ƙasƙanci yanzu muka fara ganinsa. To shi kuma addinin musulunci addini ne na Allah, bai koyar da rarrabuwa ba, haɗin kai ya koyar. Addini ɗaya ne, inna dina indallahi al-islam. Ya Allah ka ɗaukaka wannan addini, ya Allah ka haɗa kanmu, ya Allah ka ganar da mu gaskiya, ya Allah ka sanya mana kyakkyawar fahimtar juna, mu zo mu gane mas'ala ta haɗin kai ga abin da asali take nufi, ba irin gurguwar fahimtar da aka zuba a cikin ƙwaƙwalenmu ba muke tafiya a baibai. Amma daga ran da muka gano irin wannan tsarin da na muku bayani a kai, za mu rage mummunar gaba a tsakaninmu, za mu fahimci kanmu, za mu fahimci inda za mu dosa mai nasara. Idan kuma kana da shawarwari da za ka bada game da abubuwan da na faɗi akan yadda abubuwa za su ƙara daidaita a tsakanin al'umma, kai ma kana iya naka contribution a comment section, al'umma za su karanta kuma za su amfana. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya, Allah ya kawo mana nasara, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar mu. Anan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.